ko nononta, ya cafko wannan nonon nata yana ɗan matsa shi a hankali, yana ɗan shafa shi yana matsa shi a hankali. Tana limshe ido, tana limshe ido. Tana ɗan wani sauti na jin daɗi. Tana ɗan wani tana jin daɗi. Kawai sai ya tsaya. Yana tsayawa sai ta ɗago ta kalle shi. Ya kalli idanunta sun yi ja. Saboda idanunta, ƙwayan idanunta farare ne tas. Ya kalli wannan irin natin ya yi ja. Irin ta ya yi ja sosai. Alamun cewar Hafsa hankalinta ya tashi. Kawai bai ankara ba. Bisa lokacin da Hafsa ko ta waigo. Ta saka bakinta akan bakinsa ta fara shan masa baki. Ta dinga sha masa baki tana sha masa baki. Kawai shi ma ya saki ya kama kanta. Ko suka ci gaba da shan bakin juna suna shan bakin juna suna shan bakin juna. Yana saka hannunsa a kan ƙirjinta yana ta matsa mata wuri yana shafa mata wuri yana shafa mata wuri. Yana ta matsa mata wuri yana ta shafa mata wuri. Yana ta matsa mata wuri. Ita ma ya ta sako hannunta kan buransa tana shafawa a kan wandonsa tana ta shafawa. Ta ji buransa ya tashi ya yi sandaddara a cikin wandonsa. Amma ba wai ta ciro buran nasa ban tana ta shafa masa. Suna ta shan baki. Yana ta shan baki sosai. A yayin da suke cikin shan baki sai ya lura cewa Hafsa ta yi nisa sosai. Ita Allah ba ta ce domin kawai ya fara saka hannunsa a cikin gindinta. Kawai da ya lura da haka sai ya dan dakata da wannan shawarar saboda ya ɗan ji motsi alaman kaman an buɗe ƙofar falo da shigowa can. Kawai sai bar jikinta yana mata daga cikinta. Sai ta ce ya yi lafiya? Sai ya ce mata ya ji kamar buɗe ƙofar falo ne saboda ba su kulle ƙofar falo ba. Sai sun gaggawa ya tashi ya fita da wannan ɗakin nata. Yana fita ɗakin nata kawai sai ya gangara. Yana zuwa falo kawai sai ga yan gidan nasu sun dawo. Sai ya ce kun dawo kenan? Wace mun dawo ai mun zamanin ma ka tafi ɓangaren ka ne mun ga baka fada. Sai ce yana nan ya dan zai ga shiga bayan gida ne saboda a fala ta dan gefe don mu baka akwai bayan gida. Su zaman na shiga bayan gida ya ce musu ya shiga bayan gida ne. Wasu to shi kenan ba damuwa. Sai ya ce musu to shi kan bari ya gangara kawai ya shiga bangarensa. Sai da safe in Allah kan su to ba damuwa. Abincin dare ba. Sai ya ce musu ba damuwa. Zai zo ci in ma bai ci ba. Sai kan wasu tana kawo masa in yi so sai ta kawo masa. Kashe to shi kenan ba damuwa. Yin gawar samu ya fita saboda buransa a cikin wandonsa ta miƙe ta yi tauri sosai. Amma hakan bai nuna ba dalilin saboda ya saka wando mai ƙarfi ne kuma sannan a cikin wando akwai ƙaramin wando wanda yake tumke bura yasa ba ya tuna alamun ta tashi ba. Ya hanzari ya tafi cikin can ɓangarensa ya bar kan wandonsa a cikin ɗaki. Ita ma ta fito a cikin daki ta dai ko falon sai daga yan gidan sun dawo sai bata fito ba sai ta koma ta shiga daki ta kulle daki ta yi kamar tana bacci. Can bayan wasu awanni sai ta fito tana fitowa ta sami sauran wasu a cikin su suna kallo a falon. Sai suka ce mata sai yanzu kika tashi kenan. Ta ce sai yanzu ta tashi. To shi kenan kin yi sallah ko? Ta ce ta yi sallah. Kin ci abinci? Ta ce ba ta ci abinci ba. To ta ce na kamata ki ci abinci ai kafin dare ya yi sosai. Ta ce to shi kenan. Aka ce amma kafin ki ci abincin nafin ki zo ki kai wa yayanki abincinsa. Ki duba cikin kicin ka ci ga abincinsa akan kulu cikin kulurin da ake sa masa ki kai masa.
ta ji to shi kenan. Haka ta je ta koma cikin ɗaki ta ɗauko zani ta ɗaura da dai izinta. Amma wannan kayan da ya bata da su ne a jikin nata. Ta yongara ta juya ta kai mishi. Ka haɗa ta mishi abinci, ta kai mishi abinci. Wannan shi ne ƙarshen labari na yanzu. Kar ku manta ku danna wani like, ku yi subscribe sannan ku sharing. Sai kun ji mu a kashi na gaba.